kai alƙawari jiya za ka ci gaba da ban labari. Kai nake saurari. Kamar yadda na gaya miki, daga nan kuma abubuwa sai suka ci gaba da Sergeant, yasa yaya zancen barawon kazan nan ne? Lulu, kasan daren litinin aka kawo shi, ga shi ya kwana, kuma mun gaya wa shi wanda kes din ya kawo karar, mun gaya masa cewa tun da kazan nan ba ta da lafiya ka je ka kai ta asibiti. Kuma ya je ya kai ta asibitin ya dawo ya gaya mana cewa kazan nan ma ya yanka ta. Amma kuma mun gaya masa dan me zai yanka wannan kaza bayan ana kes da ita. Saboda haka yana bayan yana ganin cewa idan wannan mutum bai dawo ba tun daga shi litinin ɗin nan za mu kai su kotu idan lokacin tafiya ya kotu ba za mu bar wannan bawan Allah a sel ba sakinsa za mu. A Sergeant, yana ganin abin da za a yi idan zuwa karfe 3 mutumin nan bai dawo ba shi wannan mutum a sallame shi. Shikenan ya labai. Thank you. Ya yaushe aka kawo shi ne? Kowa ka ce ka kawo ni shekaran jiya. Makari na? Yalla bai daga tambaya. Buɗe mishi. Buɗe mishi. Sai can buɗe mishi. Buɗe mishi. Ba! Buɗe na mace hakuri. Kana son gaya ma ranar da aka kai? A, yana wani hakuri. Kana son gaya ma ranar da aka kai? Ina sanar da kudi irgancin da kuke da zage-zagen da kuke yi yau Allah ya kawo kofar. Ai yalla mai kawai ni ina abu ba ma na so a ce Allah ka saboda in aka ce Allah ka nan da shi na sai ra amma aka ce kara to shikenan ko a buga mun a can to an fi zuga ni. Thank you. Akwai yan sal akwai wani mai bayani ne? Ba mutane na ciki ana magana ba babu. Akwai wanda ya san ranar akwai wanda bai san ranar da aka kawo ba? A'a. Thank you, Kofar. Okay, sir. Thank you. Well done, Kofar. Ubangiji ina roƙonka don girman zatinka don girman al'arshinka mai girma don tsarkakan kyawawan sunayenka. Don sirrin da ke tsakaninka da Muhammadu Rasulullahi Ubangiji wannan hali da nake na matsi da kunci ta rayuwa da wannan kamu da aka yi aka kulle ni ba da hakkina ba Ubangiji ka sani kai ne nake kawo kuka na gare ka Allah ka gaggauta magance min shi. Maganar mutumin nan mai yaron nan mai mota na yasa ta zo an gama magana da ita ta biya to an biya ga mai motar nan a fito da shi a sallame shi. Thank you, sir. Nazir, open the door. Okay. DPO in his way. To shi kenan. Wannan kuma sai a fito da shi ma. Sai a samu sallame shi. Ni zan je. To shi kenan. Ka jira karfe 3 na yamma. Thank you, sir. Thank you. Bisa yanzu fa yace abu take sai karfe 3 na yamma. Ai ne ma ina da time dina na kaina. To ni wannan abu tun da gashi an riga an gama magana ai sai a sallame shi ko? Waye za a sallame shi? Ba a gaya mana wannan ba. DPO bai ba mu wannan bayanan ba. Ba yalla bai zunna fa aka gama magana aka ce gashi na kawo kuɗi a sallame shi an biya kuɗin mota me ake nema kuma. To da nake so da kai to duk wani abu na kes in dai ba ni na faɗe shi ba kar ka faɗa a gaban inspector munafiki ne. Ke ya sunanki? Mashida. Amma fa kina da kirki wallahi. Yadda ce ke ko baba shi? A'a ni da shi ce. Ya shi ce? Kin taɓa yin aure ne? Yanzu ma ni ina da aure na. Kina da aure? Wai ya zai lahi. Zo, Nasiru. Allah wai. A fito da wannan mai laifin. A fito da shi. Wane daga ciki? Shi wannan dan uwan nata. Muktar. A fito da shi. Ya Muktar. Baiwar Allah. Ya hakuri. A ba shi kayansa. A dako masa kayansa ya saka. Duba kayanka nan. Yanzu Muktar da koma. Ana ciwo kuma da nan ba. Ko ya ga ai.
Ka ne ma magana kana Allah ba wannan ciwo ba ai shi mishi kuma. Ke yi hakuri. Ba a ake mana kuka ba, ba a yi mana kuka a nan. A garin bincike ne baiwar Allah. Shi kenan ko? Ba shi takalmansa. Wanda zo da takalmi ba. An cire dama tun da na shigo a ɓaci. To, ku da Allah ya kiyaye gaba. Ya yake hakuri. To, Muktar, a zama masu gaskiya da riƙon amana. Allah ya saka maka Muktar. Amin akan wanda ya kawo ƙarar ka ba. To, ku gaida gida. To, Allah ya kiyaye. To, Muktar, yaya za a yi? Da ƴar kawo ya sai gidan nan a 300,000. Aka ɗauki 250 aka biya kuɗin mota da sauran wahalhalu. 37,000 da ya rage kuwa sai ka je ka ja jari. To yanzu shi kawo yana ganin abin da ya yi daidai? Bako, yikin rayuwa ce. To, Allah ya sauke. To, Muktar, don Allah don annabi roƙon da zan yi a gare ka. Kaga wannan kuɗi? Kar ka yi wasa da su. Ka tsaya ka nemi sana'a mai kyau. Ka ja jari ne don Allah don annabi. Banda sakaci ka kula da kyau da Allah. Ka san ba mu da komai. Yanzu dan gidan gado da muke ji da shi aka sayar ba mu da komai. Don haka ka nutsu ka kula. To yana, na gode. Atu, abin da nake faɗa kenan tuntuni ba a gane ba. Wannan fa ba shi bane karo ba. Ko? Wallahi banda ma dai mu abokansa muna haƙurin zama da shi. Muna rufa mai aji. Da kurta zama ma ba zai yi bai. Haba, ai abin yayi yawa wallahi. An dai wannan ba shi ne na farko ba ba zai yiwu ba. Yanzu Balaraba an kama barawo? An kama barawo? Baba, akwai wani barawo wanda ya wuce wanda aka kulle yaje sai da gidan gadon sai biya kuɗin mota. Idan baka ci buzu ba, me kake yin aman gaji? Babu. To Balarabe tun da kaga al'amarin na Muktar ya zama haka, hakika abin yana buƙatar bincike. Kuma ba wani abu da baku sani ba. Rashin gaskiya yi wa kawunsa sai yasa ya kore shi. Yanzu gashi gaskiya ta tabbata. An taɓa wanda ba zai haƙura ba. Haba, ko da na ji mutum bai laifi ba ya ce zai sai da gidansu na gado? Gada Allah ya sa ka gani muka gane tun ba a yi auren ba. Ƙwarai kuwa, ba dan an fahimci irin wannan ba irin sai mutum ya yi nisa sai ya yi sama ya dawo ƙasa da ka. Da aka yau ga shi halinsa ya bayyana, ba kuma burinmu ne mu kai ki inda za ki ki sha wahala ba. Don haka mun yanke za mu yi muku haɗin zumunci da Balarabe. Kawo ne? Ke amma ki sani ba shawarar ki muke nema ba, abinda muka yanke ne. Kun ji ko? Ta ci ba mu da kunya. Shakila. Ya haƙuri, ya haƙuri, ki shiru kin ji? Ki shiru, ta ki shiru, shiru. Ya za mu yi da abin da ya faru? Ai ba yadda za mu yi. Sai dai haƙuri. Tunda ba yadda za mu yi, wannan abu an riga an fi ƙarfin mu. Abin da za mu yi fata kawai Allah ya sa haka ɗin shi ya fi alheri. Kin gani tunda shi ɗan wajen yayana ne. Ba yadda zan yi nema kaina wannan abu ya fi ƙarfi na. Don haka ki yi haƙuri. Allah ya sa haka ɗin shi ya fi yin alheri.
harkokin kasuwanci? Kasuwa alhamdulillah. Ana an gode Allah. Wannan sashen kuma me za ka je siyowa ne? Insha Allah tifa ne ke kan kawo. Ka san wancan karan huta ne. Insha Allah ya taimaka ni kuma wannan satin insha Allah ina sa ran zan kawo GTO. Yawwa Muktar dama ina son tambayar ka wai me tsakaninka da kawunan naka me zafi haka ne? Lamarin kawo to me zan iya cewa? Ni ba wani abu da na sani illa dai dan abin da kawai na ji daga magabata. Abin da ya sa na shi a kira hausa saboda ta muhimmin magana ce a samu a raba dukiyar nan kowa abin da haƙƙi ya kama a bashi haihuwa kowa yake yi ba sai abu ya yi yato an zo ana ƙoƙarin yaya za a yi sannan kuma yayin nan basira ta toshe duk wata dabara kuma babu ita ba abin da sa sau na kai ba kai da alamun za ka zumin da wannan shi sa na kyaka zaman gaya maka haka za ka ce amma ka iya tabbata cewa shin wai tun asali yanzu zancen dukiyar nan da yanzu kaga ta haɓaka lokacin da nake yaro na yi fita waje na yi karance-karancen nan da duk abin nan da na yi ka san da ma ba ya bani waɗannan kuɗaɗen cin janye wannan kasuwancin da kaje kai yawo kaje da yawon kaje shi ma fa ba shi ba komai ba ba fa san fasana kaji ko ba na san fasana ba ko ba abin da zai in da wani abu da za su kaje kai ni ba abin da zai ina ba da lokaci ma da Allah Yuba ta ji da kai to shi kenan to kaje Allah ya yi kowa To wannan shine kawai abin da ni zan iya dorawa abin da na dan sani kenan. To wannan lamari Muktar ba abin da mu sai dai mu ce Allah ya sauke. To abu Barciya kika yi laga-laga haka akan gado? Ana ta jira za a kai ki gidan mijin shi ne kika kwanta? Bilki? Mutane na can na jiran ki yanzu a tafi a kai ki gidan mijin kin zo kin shiga ɗaki kin kwanta? Baba ni fa ba inda za ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba inda za ki? Wani abu ba yin ki bane ba yi na bane. Yin Allah ne fa. Abinda kuma zan gaya miki haƙuri zaki yi. Abinda Allah ya riga ya yi ba yadda za a yi. Kin ji ko? Dan haka ki je ki haƙura ki zauna a gidan mijinki. Ni na yi bari na bari. Abin da ya saura miki kenan kawai yanzu. Ita kanta uwar yaron nan ta san cewa abin da ta miki ta san bata kyauta ba amma yanzu kunya za ta ji. Ba wani abu. Da ke da Balaraba duk ƴaƴana ne. Don haka kin gani ba wani abu a cikin wannan abu sai haƙurin nan dai da za ki kike yi shi za ki sake yi. Har kuma ki ce za ki bi ki je gidan in ta zo ki masa rashin kunya ko wani abu a'a babu uwar ki ce. Don haka ki yi haƙuri. Za ka ɗauki mahaifinki a tafi aje a kai gidan. Baba zan bi umarninki amma zaman jin daɗi a wannan gidan babu shi. To ni dai barki yanzu ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya sa ku zauna dai lafiya Allah kuma ya daidaita halayenku tsakaninki da mijinki sai dai ki haƙuri kin ji ko? Dan mahaifina bai ya raye ya sa aka yi min auren dole da yana raye ba za a yi min auren dole Barki na gaya miki ki daina irin wannan magana ko? Ni kai na yi kina wannan magana da kace min zuciya kike yi zuciya ta kamar zan yi kukan nake ji dan Allah dan Annabi ki daina irin wannan magana ba ki haƙuri tashi mu tafi to dauko mayafin mana Allah ya bada sa'a mu tafi Ka shuka komai, amma mai amfani, mai shuka komai ba za yi nasa komai ba. Lallai ya bangwani ya zama dole, kantin Goodluck ya fito har ya tsere wa tsara wajen sai da kayayyakin more rayuwa iri daban-daban.
A kantin Goodluck za ka samu kaya masu tafiya daidai da zamani kamar su Chinese carpet, chrome divider, kujerun alfarma, crane stores da kuma ceramic frames masu kyau irin na kasashen waje. Lalle mai kantin Goodluck ta cika bilkisu mai gadon zinare don ko tana da kankararrun gadaje wato Italian bed da kabar kiran yau ga abin daura talabijin irin na zamani. Bigi sai bigi babban goro sai magogin karfe. Ina iyaye masu son burge 'ya'yansu wajen kayan ɗaki to gagara basa ta samu a kantin Goodluck don ko suna da kayan da babu irinsa a fadin arewa kwata. Amarya da ango sai ku yi haraman zuwa kantin Goodluck don sayan zanin gado angon kwalelanka da makamantansu. A bangaren furanni da kayan kyale-kyale na kwalliyar ɗaki kuwa wannan sai kantin Goodluck. Yi kokari ka ziyarci kantin Goodluck Enterprises don ganin ma'idanka a kantinsu da ke Ramat Shopping Mall ko a Wuse Market da ke Abuja ko kuma a reshenmu da ke Kano namba 8 Taura Road Hotora Kwatas Kano. Lambar tarho 062 238 ko 064-6377-1115 Kano. Kayan kece raini sai kantin Goodluck. Ka shuka komai, amma mai amfani, ka shuka komai ba za yi nasa komai ba. To bala, to bilkisu, ku ba mara ɗakunya, don Allah don Annabi, Allah ya sanya alheri, Allah ya kaɗa fitina. Amin. Saboda haka ne zan tafi gida, Allah ya sanya alheri. Amin. Kaji a rera gida. Gida ya fi. Amarya ce na. Ba ta da ko kin kashe ran masu gida. Hawa biki. Kina amarya ce da ya kamata ki yi walwala. Kina kashe ki kaja. Jiyo mana da murmu. Ina zuwa. Assalamu alaikum. Amarya har yanzu kina nan? Bismillah. Kun ba ke baki ne. Amarya, kun taɓa mana. Amarya, ba ki na wani. Ha? Yau, ko ke ba? Ito din su ne wani abin da an yi tabbatar da su aji Na jama'ar Yamai maza da mata masu sha'awar sayan kasa-kasai iri daban-daban na Hausa da Indiya da China da America na bidiyo da rikoda to ga dama ta samu. A halin yanzu babban dan kasuwan nan mai suna Isaac Abdullah ya kawo muku sababbin fina-finan dandalin soyayya kamar su Al'ajabi,
laifi tudu ne, kyan alkawari kashi na biyu, da Muktar da an ci waje ganga kashi na biyu, jahilci ya fauka kashi na biyu, da hayaki da mutuka raba da dai sauransu. A bangaren kasa-kasan India da China da America abin sai wanda ya gani ga sunan burji kamar jamfa ajar. Ba a nan kawai Isaka Dulla ya tsaya ba, yana sayar da fankoki manya da ƙanana, da talabijin da bidiyo, da rediyo da rikoda, da abin goge da bidiyo. Mu gani a ƙasa an ce da kare ana biki a gidansu. Masu son gani da idansu sai su ziyarci shagon Isaka Dulla da ke namba 1696 da namba 1697 daura da Soko Jam bangaren gabas layi na 6 akwatin gidan waya Befe 2946 ko ku tuntuɓe mu ta lambar tarho 7350800 ko ta lambar tafi da gidanka salula 90141 ya mai jamhuriyar Nijar. Tuna da suna Isaka Dulla na gari na kowa. Madam Bilki su gaishe ki a bar bahari cikin raina. Madam Bilki su gaishe ki a bar bahari cikin raina.
dalilin da ya sa ba zan yi aure ba, saboda ina tunanin ba zan samu da za ta yi min soyayya kamar yadda Bilkisu take so na ba. in dai wannan ne Muktar ba ta zanta ba ya aure ba, za ka samu wadda ta fita nuna maka soyayya. Kina ganin haka za ta yiwu? Muktar, ina tunanin za ka samu kamar ta har ma kuma wadda ta fita inda a bangaren soyayya ne. Ai za to yanzu idan na baki dama ki samu mai kuma Bilkisu za ki iya? Zan iya, da gaggawa kuma. Wacce kake so? Fara ko baka? Doguwa ko gajeriya? Siririya ko kuma mai kiba? Duk wanda kika lissafa gaba daya ba wacce take a cikin zafi na. Kin dai ji halin Bilkisu, kin kuma ji yadda take, kin kuma kin ce za a samu wadda ta fita ko makamanciyarta. To ni fifiko nake so ko kuma daidai da ita. In Allah ya da Muktar, zan share maka hawayenka saboda na ga mutuncinka da karamcinka, kuma ka zo gobe Allah ya da za ka tarar da ita a nan gida. Shikenan Fa'iza, zan zo Allah ya mutu da Allah. Hello? To, su jira ni. Minti 15 ya isa. Gani na. To, sai na zo. Ni zan koma. To. Na gode kwarai da gaske. Sai goben kenan? Sai goben. Tana dai zaune dai tana jiran su. Zan zo in Allah ya yarda. Bismillah. Muktar. Muktar. To, kun ga abin da ya faru. Da Allah. Kowannen ku sai kokari kula da abin da aka bashi. Domin shi ma ya samu ya tsaya a kan kafafunsa. Allah ya taimaka. Insha Allah kuma za a yi kokari a tabbatar kowannen ku takardu na mallaka ita mallakinsa ne ba nawa bane. To madalla, Allah ya saka da alheri. Allah ya kara zumunci. Allah ya kara fata. Gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka mai. Shike. Ba iya koma. In ya so na fita sai mu hada ofis. Kowannen ku sai a bashi takarda. To shikenan to. Madalla shikenan. Nazir, a sai mutu ko? To shikenan. Muktar, Allah ya saka da alheri. Amin. Muna godiya sosai. Amin. Gode. To, ma da saka da alheri. Na gode. Allah ka manta. Ba Allah da yawa. Sai ku zo karba. To kaga wannan abin da kai shi ne zumunci, shi ne abin da mutanen yau suka manta shi. Wannan abin da kai shi za ka samu na wurin kyama can. Don ka dan Allah, yadda da ba kai shashanci ba, kada ga abin duniya ya same ka sa shashanci a gaban su. Kasko? Dama ina so zan je har gida. To, mu sami yayin mata bayani. Mana insha Allah da ni da kai da yaya mashi insha Allah za mu soke farani. Allah ya raya. In an je ne so ai mata bayani ta. Ai ba sai ka faɗa ba. Ai gwanda ne cikin maza mu jarga. To madalla. Mu jarga. Malam muji ta ga. Ina gajiya. Malam muji mutum ne tana ne? Wallahi ta fita sai zan na ja ta. Yanzu ta fita? Sai zan na. Ka ba da damar sabuwa ba ka tsara ta ba ita. Ka shiga falo za ka tarar da bakuwa. Kuma abin da kuka yi idan na zo sai in ji daga gare ka. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Yau Allah ka dai. Sani? Ina gajiya. Ba gajiya. Bai Allah kunya kike ji ne ma kike iya magana? Ya sunan malamar. Sunana? Sunana Ta'is. Kai yanzu in ban da kaddara me zai sa na aure kuma wallahi in dai har a kaina ne kai da farin ciki har abada. Kar ki manta wa Bilkisu. Ni yayanki ne kuma mijinki. Na ji kai dan uwana ne amma kai ba masoyina bane. Ni na aure ka ne bisa umarnin iyayena. Amma wallahi yanda ban ji daɗi ba haka kai ma ba za ka taɓa jin daɗi ba tunda kai ka shirya makirci ka hana ni samun abin da na fi so a rayuwata. Dala ki haƙuri. Ai na ga shiru bata zo bane sai yasa ne maka waya. Yes, gani nan zuwa. Wallahi wani bako ne yanzu. Yes, shine ya bata min lokaci. Tunda ai bakin sun tafi sai ka zo yanzu. Yanzu zan zo na san dama na ba komai. Gani na kan hanya ta ma nake. Yanzu aka zo ko? Minti da. Fa'i zato. Sunan nan naki da daɗi. To sai ka zo. Karki. Salamu alaikum. Muktar. Malama Fa'iza. Sannan zo. Ke kaɗai ce? Ina zaune. Shi a gidan. Sai a karo. Ana zaune kawai an yi shiru. Ina nan ina zaman jiranka. Fa'iza, ba yanzu na gama gaya miki ba, baki kuma kin sa yanzu. Goslo, titin namu, ba shi da daɗin bi. Shi isa, amma dai yanzu aga na zo. Fa'iza? Idan ba za ki damu ba, ya kamata mu samu lokaci. Mu je nuna miki gurin da nake ɗan harkokina. Ko? Muktar. Ya za a in damu? Ka faɗa min ni dai ranar da ya damu ta. A wanda ke ki faɗa. Don kar in zo ko ba nan ko kin tafi wani guri ko kuma wani abu ya sha kanki. Ya za a yi mai gida guda ya magana cewa a wani waje? Mutum kuma ya tafi wani waje? To yanzu shi kenan zan zo gobe da yamma. To shi kenan Allah ya kai mu. Kamar 5. Kin shirya? Na shirya ba. To zan zo Allah ya. Ina jiran ka. Bilkisu! Bilkisu! Me kake kira na ne? Me kike yi a cikin cikin? Wannan bai shafe ka ba. Gani ne wai cikin daren nan kin zo kin zauna a cikin cikin. Bilkisu da ke nake ba. Me ruwanka ne ha? Wannan yarinya akwai ja'ira. Alhaji, abin da ya kawo ni so nake magana gidan nan namu da ka siya. Nake so insha Allah yanzu in sake mallakarsa. Tun da yake Allah ya mun sutura yanzu gwargwado. To kaga da yake gidanmu ne na gado, bai kamata a ce baya hannunmu ba. To, tun da ka ce haka, sai ka biya miliyan guda. Alhaji miliyan 1 ba wani sauki? Aga Muktar, in yayi ma miliyan guda kawai ka biya. Shikenan Alhaji na siya.
hello Nazir ina so yanzu ka je banki ka kawo min miliyan 1.5 nan ina gidan kawuna yanzu ina jiran ka to za a kawo alaji to madalla shi ke nan alaji ni zan tafi to Nazir zai kawo kuɗi yanzu insha Allah maimakon miliyan 1 da ka faɗa zai kawo miliyan 1.5 in ya zo sai ku lissafa ya so sai a bashi takardun ya tafi da su kun miliyan 1 muka ko a'a wai dai ai ba wani abu bane rabin ta ce ba wasu damuwa sai a karɓi da rabin alaji na gode tashi lafiya to madalla shigo mana sai an jima alaikum salam aiki da ne muke ta fafutuka ka san shanin nan amma dai yanzu mun gama komai mun gama komai ai wannan bayani alhaji ko tantama ba ta yi sa'a komai ya tabbata yanzu kawai kai muke saurari to yanzu kawai a alkawarin da nake domin muka sami rabi kamar da muka alkawari kaga komai sai a tafi daidai kenan ko haka ba alai kuwa tunda ka ga daidai abin da kuma ka tabbatar da aikin yawa nawa ne ma kudin shine ya kama naira miliyan 2.5 to yanzu an ga kuke bukatar kudin nan abin da ake bukatar su yanzu ai sarki ji kawai zuwa za a bada za a motar nan ko za a biya payment din nan fa don da 2 weeks ne sai a ba ko da fatan za a samu kudin cash samun ta ya fi samun wani abin da yanzu zai ba ku ce to ba da sai ma ka ƙara samun kenan da yawon dan dai ga yaran kawai sai haƙuri za a kama su inda ba za ku haƙuri da koda miliyan ɗaya ba ne yanzu wahalar da muka yi kar ka koma sai bayan sati biyu saboda rannan ne za a yi payment ka kuma ita ce na gaya ma ita ce ta biyu don akwai wani mutumin mu don karka gane ma mun yi wani dan abin nan muka sa sunan ka shine na biyu ba komai zai yi ba waya Nazir sai yanzu na sira ya dan can balarwa kuwa ko baya gari ne
Ahmad Balaraba ai duniya ta kwance masa. Banda yawon maula a gari ba abin da yake yi. Ita duniya duk abin da ka shuka shi za ka girma. Irin cin amanar da Balaraba ya mana ba za mu ta amantawa ba. Ai ba komai rayuwa ce. Allah ya warware mana abin da yake damu. Ka san kana taka ne ana tashi. Ka duba irin rashin mutuncin da wannan ba Allah ya dinga mana ta bashi ainihin wato shawarwari amma a banza. To da yake yanzu ba gashi ba duniya ta jima shi ba? Ai shikenan sai a bar wannan magana. Allah dai shirye mu baki daya. Hello? Wake magana? To, police station lafiya? Wacce motar? To, na gane. Ai na ganta. Shikenan. Zan turo a zuwa ɗauka. Na gode. Sai an jima. Wace mota ce? Kai dai bari. Allah da girma yake. Kwa sani ne? Wato motar nan ce. Wace yake nan? Wadda aka kulle na akanta. Yan kwanakin baya ko kuma in ce shekarun baya. Shekarun baya can? Lokacin ana wani hali ke. Ita aka gani? Yanzu aka ganta kuma? Ita aka ganta kuma yanzu ake bayanin an ganta. Shi ne yace zan tura a ɗauko ta. Gaskiya ta bayyana. Ikon Allah. To, ai shi kenan. Ni yanzu ba sai na je ba. Wani daga cikinku. Allah sai wani a samu wani iwakilce ni a cikinku. Idan ya je sai a karɓa. Inda kun ce bala baya kuma yanzu ko? Haka ka ce. To, sai a kai masa. A kai masa sai ya samu ko 'yar taci sai maimakon a zauna haka. Ai ba zai yi mutum ya zauna haka ba yana da iyali. Muktar, hakan da aka yi ko an kyautata domin ya fi a bashi ya zama banzan ba a san halin da zai shiga wani aka bashi a haka. Wallahi sam yanzu kai in wani ne ya baka shawarar ka ba wa Bala mota ka ba shi. Muktar, duk wannan magana tattauna ta ma bai da amfani. Ganin motar mu ya fi mana alheri. Alhamdulillah tunda haka ta faru sharri sai ya koma kan Bala. Wannan mota a bashi kamar yadda kai alƙawari. Allah ya saka da alheri. Halin mutum sai Allah. Ka san Hausa sun ce an da aka jefe ka da fura a yadda dutse karama da fura. Shine dai na ga za ga amfanin abu. Yanzu dai shi kenan sai mu yi hakuri. Mu manta mu daina tuna baya. Abin da ya wuce ai ya wuce. Shine ni ma na ga Idan ya hakuri. Kakka da mu kai ma. Idan kun buƙar fina ne. Ba kuma ai ya wuce. Haka aka so ba. Ya hakuri ya wuce. Mu daina tuna baya. Mu je in taka muku ko. Allah ya kawo. Amma sai ya wuce. Ai ba za ka zo ga. Ai ba zan ta aubanta da abu da Bala ya mara wani. Bala ka dai bar shi a bar shi ya wuce. Ana bai da kai Bala. Aka ga ma haka. Ba ta ga da alimi ne. Au. Kai. Na ji daɗi kuma sai mai addu'a Allah ya sa abinda muke tunani a zuciyarmu ya kasance shine alheri ba. Amin. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Allah ya Ai sani. A gajiya. Salamu alaikum. Na gajiya. Kai gida. Na gajiya. Kuna nan kalau? Alhamdulillah. Madalla. Lafiya lau. Alhamdulillah. Ai na bula ta aka ce kana gida. Wallahi na dan shigo ba. Ma dan tattauna wata magana. Wallahi kuma sai ne farin ciki da zuwanka. Abin da yasa na ce na ji daɗin ganin ka Alai Sani. Dangane da yarinyar nan Aiza. Haka ne. Ani ma magana ta fiki tafi da ni kenan. To shi kenan faduwa ta zo zai zama kenan. Wallahi shi kenan. A matsayina na kanin mahaifiyarta kai kuma kanin mahaifinta to kaga ya kamata tintintini. Kwarai kuwa. Tattauna wannan magana tun tana da masoya. Haka ne. To kuma nauyin da ya hawa kanmu nata shine ya mata aure. Tunda ta samu da ake ko me matsayinsa sai a gani kyakkyawar tarbiyyarsa hankalinsa addininsa da ainihin asalin iyayensa masu lafiya sai a aura musu ita kawai. Tunda dai Allah ya sa suna son juna azance ya ƙare sai ku zauna in abin da ku duka kuka yanke ni kuma sai a gaya mu. Ai wannan abu Alai Sani mu kan babu abin da za mu ci hajiya.
wallahi abin da za a yi kenan dama babban abin da ya rage mana kenan yanzu wannan nauyin muka sauke shi kenan mama na fa'iza Muktar ya zo shi kenan ma da yake ce ya shigo Muktarin da ya zo? kin gani ya dake to yanzu da ba ta ganin ka kullum yana cewa ban taba ganin sa ba gan sha shi ba da ya sa ce yarinya koyi ta kunya kunya ce da sannan baka da asuwa na gajiya baka da asuwa kaji yaro ayya baka da majiya na gajiya lafiya la baka da yamma lafiya an yi ne lafiya ana kike nan hajiya ni zan koma ya huta lafiya mun gode sai an ji sun da farka shi to Alhaji Sani da raban za ka gan shi. Bai kuwa. Zai zo ai har gida ya gaishe ka. Zamani na ga kamar kun san juna dama. To ai ni na rasa mace littafin zan ci. Dama shi aka sa aka ce haƙuri wani lokaci shi ya fi alheri kowane lokaci. Wallahi uga motar nan ni na kulle ta na ajiye ta. Ni na rarrafe ta ma na tafi na batta a gurin kuma yanzu an zo babu alhaji a hankali. In ka kulle ta zo a ɗauka ka gaba na son wani dogon bayani in ma haɗa baki kuka yi aka ɗauke min motar shi kenan. Ka kulle motar za a bar ta haka ka yi bayani a gaba da kai da wai gidan nan. Ba abin da za a ce ya riga ya faru yanzu ya zama sirikinka. Ina da ni Juma. To yau a nuna min iyakata. Duk karatun nan da yanda ya wuce wace na duniyar nan kasance a zo a yi min damfara. Lallai duniyar nan hakika sai dai a hankali. Mutum mugu ne. Duniyar jina. Wato duwayenka dai hakika wani yana nan ya fi ka. Ni Juma ni aka yi wannan. Ina fata da lafiya. Sako ne daga banki a bisa alƙawaruran da aka yi na baya da suka wuce saboda haka yanzu aka fi ɗiban maka sati biyu nan gaba. Kuma alhaji idan sati biyu nan suka cika baka cika wannan alƙawari ba banki zai gwanjan kayayyakin kawai da ka mallaka. To, Alhaji, to, Allah ya kiyaye, na gode, Allah ya kiyaye.